wannan abu dai da ake ta fama da hada wata fara kafa da koriya da dama a wannan dai wani karatu ne dai wani mutum bai gane kawai dai ake ta fama jujjuwa shi da Hausa. Ita ce lambar dan baiwa 080 3170 ma fara kafa ce yanzu ka ji kuma lambar dan baiwa dai kamar yadda muke ga gwari 080 1 bakwai biyar 0 shine zai zama kenan an fahimta ko shi lamarin ubangiji hakuri ake yi kasan ni kaina da nake bada karatu ga dalibai kuma wanda Allah ya sa zan daga wayarsa a biya mar bukatarsa ni ma hakurin nake an fahimta ko wannan mata aka ce matan nan kalata ba gajera ba ce doguwa ce to kai aka kasa mata ta tafi ka wai ana cewa wai ana cewa namiji ko da yana da kai da wannan tafi ka kuma ka dan fita kiba ka dan tafi da kai masha Allah bayan nan kuma ita wannan mata din idan muka dauki awunta Allah sarki ga wani zai canjin ai ba yaran kana da kwale a fuskanta akwai bulle a fuskanta ai ka san da yare da kuma wanda yake kaman bahaushe sai dai baka san karatun ba wannan idan ka tayi zaka bari ma in kara ma sai dai uwar gida ta ji wani gida ta ji wani gidan siyasa amma zan sa sunan dankari ji in ka tayi zaka tafi fira wannan mata tana gabar da kai amma yamma kake fara zagaya kamar zaka je wani guri kuma diran da kaje ka dawo kuma sai ta gane saboda in ka je gurin fira tana saka farin ciki wannan magana ta gaskiya ce to gaskiya magana fa a daina kaga ina nan ubangiji ya sanar da ni matan nan tafi ka haske kai kuma kafi ta kauri bayan nan kuma kasar take nuna cewa tana da kwale haka ne ko to sanin haka bai gare mu ba sai sanin wata ko farin hannu ne ai ba ma ka sani ba wannan mata ba magana wani a yankin ka ta fitowa takara kuma kaci kuma yanzu daga fara neman ita wannan mata kar Allah da ba ka samu to ba daga ita bane wannan mata yadda kasar take nuna uwar gida ta kwanta auren nan kuma ita za ta maka first lady a gidan gwamnati koma za ka ci wannan tenuwar da za ta zo kana shakka dan baka lamba ta je kamar ka kira wani 080 3117557 idan kai yanzu da kake tunanin da kamar hada baki muke da wani shi ma wani yana tunanin hada baki muke da kai shi ma zai gani wannan dai lamba gaskiya ba abinda aka ce maka shekara da shekaru ana yin sa har yau kaga ba daina shi ba Allah dai shi kadai ne masanin dai amma muna kasan haka yanzu kana Afrocos yanzu kana wakiltar kasanka a Cote d'Ivoire yanzu dan Allah dan Annabi taimaka wa dan baiwa dauki lamba guda 4 a cikin wannan lambobin kasa da dan baiwa ke tunkawo da su gaskiya kamar wacce kenan da kiran a cikin lamban kasa da muke sakawa tauraro 16 zaka cire guda 4 a ciki in ka sani ba sai na ce ma kaza da kaza ba in ko baka sani ban kwatanta ma idan lallai ban sani ba saboda ban san lambar da zan ce ba duk lambar da ta yi maka ka ce kawai ka dauke ta daga 1 zuwa 16 ka ce kawai ka dauke kaza to na dauki lamba 4 mu je gaba sai ba yana ce mu je kawai sai 5 ga 7 ga 9 shikenan idan muka dauki 4 za mu hada ta da 5 dinta farko ta ce mana wahika na'am mutum da yake zaune amma yana kallon kudu
kofar ɗakin tana kallon gabas. Allah ya ce ɗan baiwa. Wannan lalle haka ne. Ai wannan sai babba da kace ka gani lalle tun da kace zaka biya da sai wannan zaka sha mamaki ko tabbas ka duba account din sai fadin ka ya kai jikka miliyan 100 ko na sai mu hada nawa kace da nawa tara da nawa 7 da 9 7 da 9 idan muka hada ta za ta ba mu lam kharija. Lam kharija tana ba mu labarin wani mutum wanda ba gajere ba, ta ce nan kuma za ta ba da labarin haka ta ce wa kana da dan tsawo amma ba ka da kauri sosai. Ya aka yi ka sani ka gane haka dan baiwa? Aya. Lalle kamar yadda ka faɗa ina ɗaki amma ni dogo ne kuma ba ni dogo ne tabbas haka ne. Ko ba ka da jiki sosai. Kiji bane. Kiji ba. Wannan shi ne bayani dai. In za ka wurin kudi buwan naka ka dawo Najeriya, to ga dan buwa ya bayyana a Najeriya kuma ɗan tsangaya. Haifaffen tsangaya kuma goyon tsangaya, girman tsangaya kuma rayuwar tsangaya, wayewar tsangaya. Halar kamar ce haka ne zahiri wannan bayanin naka kamar ni na kenan. Na'am. Bayan nan sai mu ɗauka aikin da kake a wannan ƙasa za mu haɗa mu gani tabbas magana da ka faɗa ba ƙarya ba ne. Da rahika da lam karija idan haɗa su bayaga su kuma wannan mulki ne tun da iyaye ne. An fahimta ko? Kuma ta kama gidanta lallai aiki kake gwamnati a wannan ƙasa da kake ta Afirka. Kwarai